amma shekaru daban-daban an samu waɗannan abubuwa wanda suka hana a yi a lokacin khilafa ta Abbasiya da Bani Ubaid da rikiciyarin caɓe an rufe haram lokaci mai yawa wannan a shekara ta 983 sa'annan kuma a shekara ta 1033 dukkan alhazan Masar ba su yi aikin haji ba akwai shekaran da dukkan mutanen Bagdad da Iraq sai